Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan ita ce tashar mota ta Koro TV. Ku shiga ku danna mata subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun daura. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu insha Allah. Ni sai da kiya na same ki na tsallakiya, idan ba bikiya a rayuwa ta zan sha wuya. Ni sai da kiya na same ki na tsallakiya, idan ba bikiya a rayuwa ta zan sha wuya. Idan ba dike a masoyiya ya zanda raina, ba karsashi ba walwala a cikin jikina. Zan maraya ba uwa uba ki ji tausayina. Na durkusa a gaban ki da wure kama hannuna, kuni na ki share min hawaye ki goge min, da kin tsallake ni kin je wurin wani kin bar da ni hanya. Wasu rana idan kika yi bayani ya fi daɗi, wannan ne yasa in na ganke nake jin na yi fadi. Ko da tafiya idan ta hada mai da ke sai na izumuni, tafiya da gwanin kana da daɗi mu zuba kasa har maradi. Ki gane ina da ƙarfi, kin shiga raina can da zurfi, kin shiga kan tudu gangare, kin zauna babu jayayya. Soyayya gamo na jini, ai shaida ta ba ta gani, taimaka ki ba ne, ba mai zamansa sai dai ni. Zuciya akwai rauni, yana san ki damuna rani, ba ni san ki manta ni, cikin zuciyar ki sai ta yi. Can kasan ta jefa ni, ki sami hijab ki saya ni. Na yi alkawar in kika yi hakan zan mutunta soyayya. Soyayya da ke nake zan bayyana a taro, dai akan ki ne a raina fitar da tsoro. Na yi gwagwarmaya da mazan jiha na samu horo, na bukan tudu na bugan gare na zama kwaro. Na yi alkawar ba mai tabakin har ma da sauro, idan ya musa ya zo ya tabaki zai gane na shirya, zai gane na shirya, na shirya.